kuma wani abu ne koko wani tafarki ne koko ta hanya mutum zai riƙe ya zama na ya rabauta duniya da lahira. To, shi tafarki da mutum zai iya bi tsira duniya da lahira da kuma abin da ɗan adam musulmi ya kamata yi domin in rabauta. Wato in ka riƙe Ƙur'ani mai tsarki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to muna da yaƙini sha Allah ka riƙe da yaƙini da aƙida to ka tsira. Amma dukan sa ciki kaga bariwa biba shi kansa yana da matuƙar muhimmanci a musulunci. Wani irin bariwa biba kuma ka ce mutum ya riƙe hadisi da Ƙur'ani kuma ka kazancan wani bariwa biba. Ya ma ka riƙe in bai ma ba abin da ka na gaya mu na sani na gaya ma baby mu ci gaba da abin da ya dame mu. To an yi zancen abu ka ce Ƙur'ani ka ce hadisi kuma ka zo wani zancen wani bariwa biba kuma wani irin bariwa biba kuma. Haza bari hazihi dari bari haza hablu bari haza hablu biba haza hablu